Assalamu alaikum, welcome to Bandeey's Kitchenette vlog episode 27. Yau za ku ga yadda nake hada chinchin din yan gayu. Nan ga mixing bowl ina na saka hook ina zan zuba duka ingredients ina da nail listing a ciki sai na kneading din shi har sai yayi forming a ball. Amma fa idan baka da irin wannan mixin kada ka wani samu damuwa saboda shi wannan chinchin din baya da wani bukatan tashin hankali kawai kai mixin komai da komai a cikin roban ka ko kwanan ka kai mixin din shi har sai kaga do din ka yayi coming into place. Tunan dai gashi na fara kneading din shi nan kuma gashi har na gama kneading din shi zan fito da shi zan dora shi akan surface ina wanda zan barbada ma flour saboda kada do ina ya ringa kamawa a cikin surface ina. Tunan kuma ga do ina zan yanka shi gida biyu ko gida uku haka sai na dauka rolling pin na rolling din shi into a flat shape sai na dauka pizza cutter ina na yanka da shi. Gaskiya ni na fi son yanka chinchin ina da pizza cutter saboda yafi ba da shape mai kyau. Na san ku kanku wannan yanka chinchin din nawa ya burge ku saboda haka idan baki da pizza hotaki sauri kije ki samu shi. To nan ga mai na yayi zafi zan fara soya chinchin ina har sai ya danyi dan golden. Nan ga shi chinchin ina ya fara soyuwa nan kuma gashi ya soyi zuwa kalar da nake bukata. Kun gan shi nan na kwashe shi na zuba shi a cikin bowl. Shi dai wannan chinchin din ku tabbatar idan za ku yi manyan baki kun yi masa shi. To nagode sai mun kara haduwa da ku a next episode.